Sabuwa kuma ƙayatatta, fitatta, gogaga, kuma daga bakin babban mawaƙin nan wato Nura M Inuwa. Ya saki sabuwar waƙa wacce za a sako ta nan ba da jimawa ba, ta zo gare ku masoya wacce za a sake ta a wani fim mai suna Gidan Sarauta, wanda Abubakar Bashir Mishadda shi ne ɗauki nauyin wannan fim na Gidan Sarauta, wanda aka samu waɗin yabon gwaje fim ɗin da wannan fitattar waƙa ta Gidan Sarauta. Ku biyo mu daki-daki har ƙarshen wannan bidiyo da mu kunna muku kaɗan daga cikin wannan waƙa ta Gidan Sarauta. Hasina tauraruwar mata kin zaman malama, farki na bubbuga gare ki da ke ta yin sallama. Barkar dawa masu waro, yanzu mu samu wannan waƙa ta Gidan Sarauta, ku ji kaɗan daga cikinta, wadda mawaƙin ya wallafa ta ne a shafinsa na Instagram. Kaɗan daga cikin waƙar da Gidan Sarauta. To mai sauraro, wannan ita ce kaɗan daga cikin waƙar da Nura M Inuwa ya kunguje masoyansa a wannan shekarar 2023, wacce yi wa suna da Gidan Sarauta. Kuma ga dukkan alamu waƙar za ta yi tilin da kafin sada zumunta ganin yadda ta samu gurin zama sosai a manhaja ta Instagram. Hakika umar masoya Nura M Inuwa, wannan waƙa so mun taɓa nema domin mawaƙin gabaki ɗaya a shekarar ta wuce ta 2022, gabaki ɗaya mawaƙin bai fito da sabuwar wata waƙa ba. To a yanzu haka mawaƙin ya shirya tsaftayin daga wajen guje masoyansa a wannan shekarar ta 2023. Ku ci gaba da bibiyar channel ɗinmu mai albarka wato Arewa Story TV domin samun shirye-shiryenmu da zarar madora. Kai ka manta ka danna alamar subscribe. Sannan mai sauraro, don already ka yi subscribe a wannan channel ta Arewa Story TV, ka daure ka danna mana alamar like a wannan bidiyo idan ya burge ka. Sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun tsora. Ku ƙara haƙuri masoya Nura M Inuwa, domin masoyin naku yana sanar da ku bai manta da ku ba, domin ya kasance ɗan halak ne mai cika alƙawari. Insha Allah ya tafiya muku sabuwa a wannan shekara.